in ba alba ba wanda zai baka wannan dama. Ka riƙe su gaba ɗaya da haƙuri, ka riƙe su gaba ɗaya da amana. Sannan kuma sai Allah ya nuna wa duniya, ya fitar mana da wata damuwa da muka daɗe tana ci mana tuwo a ƙwarya a Najeriya, shine raba kan al'ummar musulmi na arewa da na yarabawa da sunan ƙabilanci. Sai Allah ya haɗo su, sai ya cire wannan masifar. Su na can suka taho, na nan suka taho, kuma ya sa ka zama kai ne jagora. An cire mana matuƙar damuwa, wacce kuma nake roƙo tsakaninku da Allah ku riƙe wannan gurin da kyau, a haɗa kan al'ummarmu a kan gaskiya. Har yanzu Allah ya cire mana wata damuwa, ita ce a ce mutanen da suke can kudanci din da ake ganin ba za ka iya samun ko mutum ɗaya ba, sai ga jihohi su ma ba musulmin ba ne, ma ba mutanen arewan ba ne, suka dinga wa mutanensu jawabai na nagartar al'ummar musulmi, nagartar al'ummar arewa din, kuma suka taho. Waɗannan duka amana ce ta Allah gare ka. Ina roƙa maka Allah ya baka nasara, kuma ka yi haƙuri, kar ka yi waiwayen wane ya cuce ni lokaci kaza, ya mun kaza, ya mun kaza. Wannan duk an wuce. Allah ya mayar da su su zama ka jagorance su. Sannan wanda yake sukan kar ku watsar da maganar gaba ɗaya, ku duba ta ina ya soke ni. Misali, na ji wani ya yi shugaban ƙasa sai yana suka, sai ya ɗauke ka watakila kai tattalin arzikin ƙasa ba za ka iya ba, waye kaza, amma sai ce kai soja ne, mai gaskiya ne, mai amana ne, kuma tsaro zai yi kyau. Yi ba Allah, kaga kyauta ce Allah ya fitar da ita daga bakin wanda ko yana son ka ko baya son ka, ya baka abin da tura suke ce merit, wato wata nagarta, abin da ya fi komai damun al'umma tsaro, sai ya ce kai ne za ka iya cikin yadda Allah. Da wannan tsuntuwa ce. Sannan kuma ya ɗauko ku duka 'yan jam'iyyar, sai ya ce ɗaya kuma zai iya taimakawa tattalin arziki ya yi kyau. Ya ce kuma yana da kaza, yana da kaza, yana da kaza, shi ma ya soke shi. Ya ɗauko wani kuma ya ce shi kuma ga irin gina ƙasa da zai yi, shi kuma amma yana da matsala kaza da kaza. To dukkan watsar da wannan, sai ka ɗauko wajen alherin, wane zai iya tsaro, wane zai taimaka wajen tattalin arziki, sai zama Allah duk ya haɗa mana ku guri guda, kuma duk muna da buƙatar wayannan ɗin. To sai ku yi haƙuri da juna. Mu kamar ya ce mana gwamnatin ku za ta bayar da tsaron, za ta ba da tattalin, za ta ba da kaza, ya ba ku shaida tun da duk kuna tare gaba daya. Da haka ka rike su, Allah ne ya ɗauko halittarsa ya baka. Sannan kuma wato abu na biyu, kaga abin da ya same ni ya same ka. Dan na zaune aka zo aka kewaye ni da sojoji da 'yan sanda da sunan kiristoci, mutane masu yawa, ana son amin kwaf ɗaya a masallacinmu na hanyar Rukubar Road. Allah ya kubutar da rayuwata, sun sassara sashi daga cikin mutanen mu, har an ɗauki naman an ci, amma ga mu da rai da lafiya. Kai kuma an kawo hari mai ƙarfin gaske wanda ba a son ka kwana ranar, amma gashi kuma tare da kai muke magana. So za ka rai a hannun Allah yake. To maganar security nan da aka ce Allah ya ma bai wasa, daga ciki zan tsoma baki ga abin da yake kai ne ƙwararre a kai, ni ba zan rasa nima mai zan faɗa ba. Akwai mutanen da ake zarge-zarge an yi yunkurin ba su dafi su ci domin a halaka su. To lokacin da kuke ciki yanzu, da bayan Allah ya baka wannan ƙasa, muna roƙon Allah ya baka, ya biyar maka. To a lura waye
ma'aikacinku na abinci, duk inda ka sauka. yawwa waye likitanku na ku je ku kwanta ya taba muku jiki. Wannan gurin ina ba da shawarar ka lura da su, sannan kuma na faranta maka rai da cewa shugaba Allah ya ba shi damar da in yayi addu'a shi ɗaya, wanda ba da shugabanci sai ya shekara 70 yana yi kan ya samu kamar tasa. Da haka kakku yarda da ɗan tsubu. Duk wani mutum da zai zo yana maka burga, wallahi ba ya da abin da zai baka na rayuwa ko na arziki ko na shugabanci. Sannan kuma Allah ya kawo ka, mu sani duniya ba guri ne na zama har abada ba. Na tuna lokacin da Alhaji Umar Musa ya addu'a yake kan kurba, sai na ce a ɗaga sau duk abin da kuka ga ya kamata ku yi, kar a bar aikin yau sai gobe. Ai kokari a ci gaba da abubuwan nan babu nawa. Sannan kuma dukkan mutane na ƙasar nan ka kamo su ka riƙe su, kai ta addu'an nan kai da kanka, ka bi dare kai addu'a, ka yi a sallolinka, ka roƙa mana Allah ƙarin imani, Allah ya fitar mana da kwaɗayi a al'ummar nan ta wannan ƙasa da ya da kai. Sannan kuma a kama hannun jama'ar mu a ɗora su akan wannan noma, a cire mana gubar tuna mai, domin an taɓa zaman da ba man muna nan, amma ba a taɓa zaman da ba noma muna nan ba. To a ɗauki jama'ar mu a ɗora mu akan tsari na noma na zamani da sana'o'i. Sannan kuma ka ɗaurewa yaɗa addini wa'azi na gaskiya. Kamar na ce lallai wannan ƙungiya ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunnah, kai ma ka sani mun sayar da ranmu gaba ɗaya akan a zaɓe ka, ba karo ɗaya ba biyu ba. To in Allah ya baka, mu ba ma tunanin ka je ka ɗebo kuɗi, dama ba halin ka bane, mu ma ba halin mu bane bin mutane don su ba mu kuɗi ko su yi kaza. Amma a taimaka mana wajen yadda makarantu za su inganta, wa'azi zai inganta, sannan a zauna da kowa lafiya, don kowane mai haƙƙi, musulmi da wanda ba musulmi ba a ƙasar nan, yana da haƙƙin rayuwa. Allah ne ya ajiye mu, ba kayan kowa ba ne. Don kai daɗe na san nauyi na ayyuka da yake gabanku a wannan irin yanayi. Tuna fata da Allah, yadda na ga ka bi a jarida an ce ka duba wasu daga ciki, ka yaba musu da abin da suka yi, to wannan ɗabi'ar da ka ɗauka tana da kyau ainihin, kuma Allah ne ya baka kyautarta, ka kai wasa da ita. Kuma duk wani naka na kusa da kai, dangin uwa da dangin uba, ka sa su maka addu'a, tana da tsafta, tana da alheri. Mu kuma za mu yi maka addu'a iyakacin iyawar mu. Allah ya baka, Allah ya iyar maka, Allah zumuncin da ya haɗa mana na imani na musulunci ya sa ya ɗore mana har gidan aljanna firdausu da rahamarsa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, mun sanar da shi. Allah ya taimaki malam kafin da girma janar ya risko. Ranka ya daɗe, akwai lokacin da wancan abu ya faru da malam ya ambata, sai malam ya kirawo ni daga abin nan, malam ya kirawo ni sai ce zo in same kan gaya maka securitin da gwamnati take ba ku ga yadda da malam ya fito da shi, ya ce kada a dogara da shi, a samu wasu tsaftatattun mutane, tsofaffin ma'aikata waɗanda za su rika ba da kariya da tsaro a gidanka bayan wanda gwamnati take baka, domin yau da naka ake shiryawa a zo a cutar da kai. A lokacin da na zo gida, ranka ya daɗe, lokacin baka nan, sai na samu wani wanda aka ce shi ne ke kusa, sai na ce to ga sakon malam da ya ce zo ɗabi masa. A karamakan lawa na fito da wannan ne don shi mai girma janar ya ƙara ainihin sanin ƙaunar da ke ciki kamar yadda ka turo ni in zo in faɗi. Wannan shi ne kawai da ke son ƙara. Alhamdulillah,
da farko zan nemi man abuwa na dan makara saboda akwai wata jika ta wadda an aure da ita to za a kai ta gidan mijinta to dole na zanna to ina cewa tun da an kasa ni ina san ɗauka amarya da dare aiki ba ta hana ba aka zo gidana to jika sultan ne da sarki aka zo ana bushe-bushe da algaita da sauran to shi ne sai na sallame su a Kano za a kai ta sannan na tafi to ala gafarta malamin wannan wa'azi da aka yi mana da addu'a na gode Allah ya karba a gaskiya ka gama magana ba abin da zai ba ni ima magana ka sharhi so Allah ya karba Allah ya karba ya ka abin da zan ci kenan na kuma gode kwarai da gaske da aka zo aka yi mana wannan addu'a kun fi kusa da sosai mutane na ƙasa masu ƙaramin ƙarfi marasa galihu saboda ka kun fi ni sanin wahala da muke ciki da kuma rashin adalci wanda gwamnati take yi kuma ka yau ka binciko na inda abin da zai kawo mana sauƙi da wuri shine sha'anin noma dinnan da kuma mining wato kamar sulfur mineral saboda matasa masu ƙarfin jikinsu wanda wasu ba su samu damar yin ilimi ba wasu sun samu sun gama bawa aikin yi to waɗannan hanyoyi su ne sauri kwarai da gaske da noma za a yi toshe wannan kofar kafin a yi mai wahalar tunda sha'anin ilimi an lalata shi an lalata sha'anin lafiya infrastructure yanzu kamar nefa din nan an ce an kashe biliyan na american dollar akalla 20 biliyan ko shine dubu sau dubu na american dollar amma halin da muke ciki bai wuce na 1999 din ba me ya akwai da waɗannan kuɗin kuma hiyarin da national assembly suka yi national assembly a kan ita nefa ɗin da kuɗin fansho da ɓannar da ake ta'azar da ake dinga yi a maka petroleum industry ɗin aka saurare su wanda hausa ne ce hiyarin da hausa